Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio. Kamar yadda kuke gani, wannan akawun ɗin Hamisu Breaker ne, wato waɗansu mutane ne suka yi wa Adam A. Zango hacking ɗin akawun ɗinsa. To sakamakon haka ake sanarwa da mutane cewa Adam A. Zango ya buɗe sabon akawun, wanda idan ka shiga gashi nan kamar yadda kuke gani nan, Hamisu Breaker ne ya yi mai jajen abin da ya faru da shi. Wannan shi ne postin ɗin da Hamisu Breaker ya mai akan jaji na Allah ya mayar mai da alkhairi. To za ku iya yin following ɗin Adam A. Zango ta ƙasan wannan suna da Hamisu Breaker ya sa Adam A. Zango. In ka shiga za ka ga akawun ɗin nasa nan, sabon akawun ne. To sai ka danna nan following. In kai following ɗinsa, to insha Allah za ka dinga samun duk postin ɗin da ya yi. Kuma mu ne mai addu'ar Allah ya ƙara kiyaye gaba. Sa'annan kuma waɗannan suka yi mai wannan abu, su kuma Allah ya shirye su in masu shiryuwa ne. Kun gani? To wannan shi ne sabon akawun ɗin Adam A. Zango, wanda za ga jama'a suna nan suna ta following ɗinsa. Ko da yaushe za ga 'yan mintuna in dai kai wannan, za ga mutane suna following ɗinsa. Masha Allah. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.